yanzu na mare na ciki bayan da na nari sai na na gulubi da na fice za ku shiga tukara ka filiya kasa kuma ku ga filiya kasa yawa kana ba ta mana kaya ba domin kuma kaya sannan da a jikin nan yanzu ya nemo komai a ciki an ba kuma da hankali ba har ma wanda ya taba wannan dodo akwai kunama akwai maciji komai na wurin ka taba shi yanzu yawa yawa mamari na kai mamari na kai jama'a ga mamari yawa namari na kai ba adan ja baya adan ja baya adan ja baya ko ko mun goje kun gani ba ya ji mun matar ji kenan jama'a a dauke shi yawa yanzu kai kai bilwi zo daya sai ka wuce.